ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Barkanku da zuwa wannan tasha mai suna Hausa Music. Idan wannan shine zuwanka na farko, to ka danna mana subscribe. Yau mun zo muku da labari ne akan shahararren jarumin mawaƙin nan wato Hamisu Breaker, wanda ya wannan shahararriyar waƙar mai suna Jaruma, wacce ta daɗe tana tashi a cikin shekara ta 2020. To labaran 2021, muna tsammanin cewa za a samu wani mawaƙi da zai sako kai a 2021, amma ga dukkan alamu wannan shahararren mawaƙin wato Hamisu Breaker shi zai ci gaba da taka rawar gani a 2021 ma, domin haka ya nuna. Domin akwai wasu zafafan album ɗin shi da zai sake, ko ma ya sake, amma dai bai sake ɗin ba tukunna zai sake. Da waƙoƙin ciki sun shahara kuma sun kai sun kawo, domin waƙoƙin ba na wasa ba ne. Saboda haka a tunanin ku, Hamisu Breaker zai ci gaba da shaharar shi, ko kuma ya al'amuran suke? Ku biyo mu a tashar mu nan gaba. Sannan kuma wannan mawaƙi ya cimma nasarori da yawa a arewacin Najeriya, wanda ba kowane mawaƙi ba ne ya taɓa cimmawa, domin ya samu nasarori da yawa da kuma girmamawa kala-kala saboda shaharar da ya yi, kuma ya cancanta. Dan shi ne aka fara mai kyautar mota 2 a biki ɗaya, kuma ya samu kuɗaɗen da ba kowane mawaƙi ba ne ya samu. Ya samu nasara, ya kafa tarihin da nan gaba kafin a samu mai kafawa za a kwana biyu, ko za a ce ma za a ɗan jima dai haka kafin a samu mai kafawa, don ya kafa tarihin da ba kowane mawaƙi ba ne ya kafa a arewacin Najeriya. Saboda haka domin samun waɗansu labaran akan Kannywood, ku biyo mu a wannan tashar tamu, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode.